Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah mai saurare zai so ya san sunanka. Sunana Abdullahi Idris. Inkiya ha. Inkiya Allah yi da ni Idris. Idrisu Zaria. Kai mazaunin wani gari ne? Ni mazaunin Zaria ne. A wace unguwa a Zaria? Ni mazaunin Falladan Zaria ne. To ga zaɓe na shekara ta 2023 yana ta ƙara karatuwa. A tsakanin waɗannan jam'iyyu da muke da su, shin kai a ganin ka wace jam'iyya ce wadda ra'ayi jama'a ya karkata zuwa gare ta? Gaskiya tsakani da Allah babu son ra'ayi kan wannan zance. Ko ɗa ne ke zaune cikin gidansa tare da iyayensa ɗan yake zaune ya ga abu ya ƙi ci abu ya ƙi bari kullum ta yau daban ta gobe daban, ai ka canja gida, ka canja gida, ka koma wata gidan, ko baka koma ka bar mahaifin naka kwata-kwata ba, ka dai koma gidan dangi ana dai tare kuma amma an fita. Haka abin yake. Saboda haka tsakani da Allah jam'iyyar PDP yanzu ta dawo. Dalili shine kuma tunda mun ɗana da mun gaya take, muka zo muka hau muka tafi tare da APC su ma aka cici amanan juna, tunda cin amanan junan ma a bayyane take ba a boye take ba. Kana ganin jam'iyyar APC ta ci amanan 'yan Najeriya kenan? Ta ci amanan 'yan Najeriya. To kamar ta wani bangare da wani bangare kenan? Masha Allah, Baba ya zo da kyakkyawan niyya, Janar ya zo da kyakkyawan niyya, amma yana da 'ya'ya da ake ce ma manyan yara cikin 'ya'yansa suka dinga tunguɗa shi tunda yana ɗaukan maganansu a matsayinsu na manyan 'ya'ya gare shi. Suka dinga tunguɗa dattijan nan, komai ya taso sai a ce dattijo baya bibiya. Su wanda suke wakiltansa a matsayin me suke? Kawai suna zaune ne su dai a ba su albashi koko su dibi kudin al'umma kawai ya isa su rayuwa shine koko. An ce akwai wakili ta jiha, akwai wakili ta tarayya. To shi dole an ce baya bibiyan aiki in ya bada aiki. Me a matsayin me kake kai wanda kake wakiltan al'umma? A matsayin me kake? Kowa ya ɗauko sai ta lalace sai a ce baba ne. Sai a ce baba ne. To kaga mu dai tsakani da yanzu ko dan Najeriya zai yi bayanin ya ce jam'iyyar ABC bata kyauta mashi ba. Shi mutumin Zaria mazaunin Zaria yana da bakin da zai ce jam'iyyar APC bata yi mashi aiki ba, kawai duba da irin ayyuka da gwamnatin APC ta kawo cikin jihar Kaduna da kai hatta cikin jihar karamin hukuma ta Zaria an ga irin rawa da gwamnatin APC ta taka ƙarƙashin jagorancin Mallam Nasiru Rufa'i. Shin me zaka ce dangane da wannan? Kaga wannan kuma daban. Ka taɓo wata harka ta daban wanda yake a bayyane take tsakani da Allah. Gwamnati dama babu yadda za a yi tafi 100% a ce kowa an daɗaɗa masa. Ba yiwuwa. Dalili shine in dai aiki ne infrastructure ga yanan mun gani Malam Nasiru ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, an daɗaɗa ma wasu kuma sun ce ba a kyautata musu ba, amma in za a bibiye tafiya za a iya ganewa cewa mu al'umma dama yadda muke shine, kaga yanzu zan baka wani key example. An tada mutane a matsugunansu a bisa ga dalilin sun je sun tsuguna a gu wanda gwamnati tana da tsari da sunan za ta yi ma'aikatarta a gun ko za ta ƙara faɗaɗa ma'aikatarta a gun. Al'umma sun je sun kame sun yi katutu sun gina gidajensu, an zo za a yi aiki a gun. Al'umma sun ce Malam Nasiru ya sa son rai. Tsakani da Allah gwamnatin APC in dai ta wannan fannin ne a Zaria, mazaunin Zaria bai da abin cewa. An kawo musu ruwa. Malam Nasiru an kawo musu ruwa. Ga hanya nan na hanga ana ta fafata hanya da ban taba ganin irinsa ba tun da na taso. Layin ake ta yi upon layin ɗin kwalta. Ga thickness ɗin shi ya wuce kima, saboda al'umma a Zaria suna ta mamaki cewa to su irin wannan hanyar ma ba su taɓa ganin irinsa ba. Mu mun sa ran an gama hanya sai ƙara ɗaurawa ake yi.
to kaga wannan ci gaba ne babba, amma abin da muke nufi inda aka samu lapses yake da bukatan canjin fati, insecurity, in babu zaman lafiya duk wannan abin da ake ta daura kaga akwai matsala. Insecurity shine babban abin da muke so gwamnati ta kawo, shine farko a tun magana na farko na kawo zancen cewa akwai 'ya'yan baba wanda suke manyan 'ya'yansa na kusa da shi, su ke zuwa su tsuguna su ba da shawara, su dawo su koma gefe su naɗa hannunsu, sai abu ya auku da ka mika hannu sai a ce a'a baba ne. To kaga inda matsalar take kenan. Saboda haka a dalilin insecurity babu laifi a canja fati 2023 mu sake ganin wata fatin mu ga irin rawar da za su taka su ma, saboda tsakani da Allah insecurity da ke faruwa a wannan ƙasa shine babban matsalan ƙasar Najeriya, Afirka ma gaba ɗaya ita ce babban matsalan. An ki bari a zauna lafiya. Yaushe za a yi tunani mai kyau? Ba ranar tunani mai kyau. Asibiti in ka je ka zauna ana jinya ko kana da ɗa ko ɗan uwa asibiti gaban ka ɗarɗar yake, ana iya durowa a kwashe al'umma. To asibiti ma kenan. Kwarai kan. To Malam Idris Zaria mun gode kwarai da wannan dan tsokaci da ka bamu da lokacinka da ka bamu a daidai wannan gaba. Insha Allah rabi gidan talabijin na Katsina TV zai sake waiwayanka nan ba da jimawa ba a wani shirin makamancin wannan kuma wani daban. Mun gode kwarai, Allah ya saka da. Amin, na gode. Masha Allah.